yara maza Dan Maje ya bayyana. Jama'a ku zo ga mazaje Dan Maje ya bayyana. waɗanda ba su a garaje Dan Maje ya bayyana. sunan su ya zaga gidaje Dan Maje ya bayyana. tafiyar su ni yanzu zanje Dan Maje ya bayyana. su zulai ku zo har da gaje Dan Maje ya bayyana. taro na rali ku muje Dan Maje ya bayyana. kaura ka zo har da goje Dan Maje ya bayyana. babban gwani dan maje Dan Maje ya bayyana. Nasarawa shi za mu bi namu mai hankali kuma kogin ilimi ku fito ran zaɓe mu dangwalawa dan maje dan maje ya bayyana Watan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo. Dan Maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara. an yi walƙiya Dan Maje ya bayyana. mutan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo dan maje gwanin kirki ne a aiki ya An gagara yi walƙiya. dan maje ya bayyana Watan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo. Dan Maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara. Allahu ya Allah kai na sa farko wasu baitika zan yi wusa na kara garko tambari na dan maje gwanin mu yau na ɗauko Nasarawa ciyaman za mu mika sako da dodubin salati ga nabiyin da ka aiko alihi sahabbai da rikon su muka yi karko rabbi sa da dan maje gwanin mu da muka ɗauko annabin mu ya rika kyawun halinsa ya An gagara yi walƙiya. dan maje ya bayyana Watan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo. Dan Maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara. mutan Nasarawa ku zo mu kama gwarzo mai halin kwarai jari ne gare mu ya zo mu yi marhaban daɗi ya shigo da tozo banna jarmiya masha gidanmu babu kanzo ayyiri jama'a ku zo mu yo dandazo ga gwanin mu dan maje sahattani mu ya zo mai halin kwarai ne shi baya muku kozo yayi tanadin aiki kan hakan ko bai jinkira An yi walƙiya. dan maje ya bayyana Watan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo. Dan Maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara. mai kamar zuwa kan aika samu aiki lokacin matasa yayo a ba mutuki zan kira ka buldoza nasara ga aiki dan maje ta ni musu haɗi kaji masu kirki bangaren taimako a nan ka samu maki dan maje gwanin mu sunan kare fa aiki mai gidanmu yanzu ayyai shiri na yaki zai yaki talauci da yunwa garin mu baya jira An yi walƙiya. dan maje ya bayyana Watan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo. Dan Maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara. Nasarawa ga gwanin aiki Mu zaɓi Dan Maje. wanda za ya ba da mamaki Mu zaɓi Dan Maje. mai gaskiyan da bai raki Mu zaɓi Dan Maje. sunan kira shi dai zaki Mu zaɓi Dan Maje. hange gare shi mai mulki Mu zaɓi Dan Maje. haske kamar na alkuki Mu zaɓi Dan Maje. karfi gare kamar doki Mu zaɓi Dan Maje. iliminsa zai ci ko tafki Mu zaɓi Dan Maje. mu zo mu zaɓi dan maje Mu zaɓi Dan Maje. jama'a mu zaɓi dan maje Mu zaɓi Dan Maje. mata suke sako buje Mu zaɓi Dan da Maje. maza su sanya wandoje Mu zaɓi Dan Maje. gida ku zo ku muje Mu zaɓi Dan Maje. mu zaɓi mai gida maje Mu zaɓi Dan Maje. Nasarawa yan gwani zai je Mu zaɓi Dan Maje. sakatariyat mu je maje Mu zaɓi Dan Maje. yau tsintsiya muke APC Mu zaɓi Dan Maje. mu dambala wa APC Mu zaɓi Dan Maje. makiyan ku za su yi Mu pieces zaɓi Dan Maje. gida da APC Mu zaɓi Dan Maje. tafiyar mu yau da lasiti Mu zaɓi Dan Maje. sama Mu zaɓi Dan Maje. ba mu juya baya Ba mu juya baya. da maje ba mu juya baya maka Ba mu juya baya. samsam ba mu juya baya haka Ba mu juya baya. sakon mi bara wuri na faɗi Ba mu juya baya. Musa Bello bara da ma ya ce Ba mu juya baya. tafiyar mu ba ta baya Ba mu juya baya. bi bara una mu gwarzo Ba mu juya baya. dan maje mai gidana Ba mu juya baya. mu za mu zo da safe Ba mu juya baya. kuma za mu dangwala ma
gauna ba mu juya baya. kan sakali madubin mu Ba mu juya baya. kuma garkuwan matasan mu Ba mu juya baya. dan maji za ya cece mu Ba mu juya baya. shi za ya share kukan mu Ba mu juya baya. zai manna ayyukan kirki Ba mu juya baya. da wuta a kore poverty Ba mu juya baya. da ruwa hada security Ba mu juya baya. dan maji kaji saniti Ba mu juya baya. kai diman akwai karisimo Ba mu juya baya. da ganin shi za mu sha mu zuma Ba mu juya baya. digital skills kakwar zambu Ba mu juya baya. dan maje ka zamo namu Ba mu juya baya. nagari na kowace ce mu Ba mu juya baya. muka kai mutum da ka san mu Ba mu juya baya. dan maje ga hannuwan mu Ba mu juya baya. nasara tana a hannunka Ba mu juya baya. kai Allah yana a bayanka Ba mu juya baya. dan maje mai gida Ba mu juya baya. zo ka tsare gida malam Ba mu juya baya. tambarin ƙasa na APC Ba mu juya baya. lale muke da sunanka Ba mu juya baya. sahattani mu gwarzan mu Ba mu juya baya. ka fi su tun da ka zo kai sahattani mu ka An yi gagara walƙiya. dan maje ya bayyana Watan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo. Ɗan maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara. garin mu za ya jike famfuna ruwa ko ina damina ko rani ruwa zai isha ko ina tallafi zai samar wa ilimi zai gina renovation makarantu har sabo zai gina kamfani zai kawo a samu aiki magina digital economy a kansa zan jaddada youth promotion za ya kawo mana har gida mai halin kirki har gare ka zan jinjina dan majagar kuwa ga kula kamar uwa ka zamo kainuwa damina gwanin ruwa tunjin kake giwa ka fi karfin shirwa malami da tilawa ɗalibi sai wawa dan uba ku yi haƙuri dan majamin katari ƙauyuka gari gari ashe tuwo sai da gari dutsen tama mai kwari kafi karfin kwari masu tsafi kauce gwaninmu ya sha dauri ka zamo san kace farin cikin mai gona a gaida kai dan maje mai gida na Husaina angon Khadija baban su haila kanwana ka iya ka bar su suna ta kwantan bauna Allah kaɗai ka rike baka harkan boka ba ruwanka da laya da zamani ka haska rana na zaɓe za mu bar waɗansu da kuka ba su babu gwaninsu sun zamo yan hauka haya yatsunmu naka ne ‘ya'yanmu naka ne matanmu naka ne yayinmu naka ne kannanmu naka ne iyayenmu naka ne dukanmu naka ne dan maje ka ci gari ayyakai bibara ona zo da baiti domin ko ba na jira dan maje mun kagara rana ta zabe bibara uni sai dan maje dan maje ya bayyana Watan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo. Ɗan maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara. an yi walƙiya Ɗan maje ya bayyana. mutan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo dan maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara Watan Nasarawa ku zo mu zaɓi gwarzo. Gwarzo, gwarzo. Ɗan maje gwanin kirki ne a aiki ya gagara. a aiki ya gagara A aiki ya gagara. a aiki ya gagara A aiki ya gagara. dan maje gwanin kirki ne A aiki ya